Yauwa, to ga misalin yadda ake amfani da Tamax din, amma yanzu misali zan muku domin yadda za ku gani. Kaga kamar yanzu ka shiga Tamax, kun ga yadda yake bayanan nasa. To haka ne, yanzu haka ne abubuwan suke da sauransu. To ta hakan za mu koya muku yadda za ka yi amfani da shi ta hanyar zai nuna, zai kai ka ga yadda za ka cimma burinka da ake so. Amma sai dai abin da nake son ƙara sanar da al'umma shi ne, ba za mu koya wa mutane wannan abubuwan domin su dinga cutar da yawansu ba. Muna hakan ne kawai saboda mutum shi ma ya iya kare kanshi yadda za ka kare WhatsApp ɗinka, Facebook ɗinka, duk wani media naka. A gaskiya ni ba zan koyi da wannan abubuwa ne kawai saboda al'umma su dinga cutar da yawansu, kawai saboda kare kai. Bisalam. Yanzu dai sai wani sati za mu fara bayanin yadda za a fara shi. Na gode, amma kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ji saƙo a duk lokacin da muka yi sabon shiri. Mun gode.